azizu na sanyo ka rabu Allah samadu, kai kadai kake tilo hakimi ya al'adu, ya rabbul malakuti kai kayo mamudu, wanda ba dan sabada ba za a yi mu ba aidu, sannadin sa ayo dan adam a bashi muradu, aka kage kusurwar arewa har ma da kudu, ka sako yamma gabas na ransa har da aradu, ka halitta halittar komai kasa masa kaidu, a kasar daidai har saman bi gairi amadu, ni'imar ka ilahil wara sun ma wuce kaidu, godiya da waɗannan ni'imomi alhamdu. Ya ilahal alamin salatukan wa salaman, bisa ɗan asali annabi na dukkan akaram, cikakke ɗaya tak ba kamar sa dukkan alam, salatin atamar sarabu ko babu galam, da alil baitin rasulu sun ɗara malam, ya jinin tsarki binku ne kaɗai fa salaman, kiran ku muke so mu samu gurbi da kukan, ku ta ba mu limanan da ba ku ba wani alam, suturar ku muke so ku ba mu ba ku da almuhaimin da sahabu du mazajen yaƙi, kai kace musu rama ubai na ba su daƙi, kuma radiyallahu anhu mu suna fada kirki, irin kairin nasu ga umar cire haƙi, dan abanu usman da alima yaƙi, har da dukkanin sahabu sun karya da gigi, zahara kina ji na gani zan yi suluki, ki saka ni cikin motar da bata da birki, da kawo ni gurin da sadiqul masaduki, Fatima bintu karki yarda in ga waninki, ki yi mulki na wuce dukan makaluki. Jirgin tsira shehu ne kun samu gwanina, kun yi shura kan rasulu kun rike kuna, mun rike ku da gaske mu tsallake duk fitina, maulana tijjani jiyali za mu tuna, kaulayi har dan bodi yau da shehu na zana, shak abul fatahi na uban sidi na jona, markazil ahbabu mun gaida kai har jinjina, sidi baba sharif sani jambulo mun risina, rabbu kare shi da sharrukan su mun yi magana, har da ɗansa na bar da wani sheina, mai shirin ture tafiyar ku zai bar sunna. Ɗaga ni ina ɗaga hannuwa a yabanka, ya rasulu ina ƙara jinjina a gare ka, ya gwanin Allah na kira ina labbaika, al'imamul muttaqi na ƙaran sanka, wanda zan na cikinka har na tili cikinka, ban buƙatar sauƙi a kanka bana shakka, Jazaba ta tsaya a kai da duk halinka, na zamo banji ban gani sai a janibinka, ka rike min bar tuntuɓe a kan lamarinka, bani so kowa kar ya so ni sai a cikinka, ajalin mu ta zama sanka ne ina son haka. Nasaman kowa na zo na tsaro ta biyu, yarda ba ni na ɗan jarraba gwanin musa biyu, ya wuce makaluku ko da saukar wayu, bai faɗin son rai sai faɗin Allah alhayu, duk mai san Allah to ya zo ya kama ta kiyu, babu kowa a saman rasulu wansa aliyu, na faɗa da rubitin da gaske ko za ku jiyu, yana dab da ilahu mai mukamin wuce hayyu, Allahu ya ce mara habibu ba wani sauyu, hannun Allah na hannunsa sannu sannu kawiyu, wanda bai mutuwa mun kira shi ma alhayyu. Annabi na saman mursalina da anbiya'u, mai gidan annabi Yahaya da Zakariya'u, na gaban Adamu sitira a gun Hawwa'u, mai fararen haƙora kamar hasken lu'ulu'u, hasken ta yana a halitta kan ƙasa saba'u, yayi bautar Allah kafin a tsara sama'u, mai cikar haiba kyan hali har ma da kana'u, ya fi kowa kairan da kyau sarkin tawaru'u, baya aibata kowa siffar sama da haya'u, mai sa'ad bin abi wa kas da maƙaƙa'u. Zabin Allah ne shi da bayansa muku tari, mai mukamin ifa almashi ita babu tsari, yayi yadda yake so a bibu na kidari, shugaban duniya da lahira bai fari, shi kadai gashi a can ta nan kuma yana kabari, mai wa ma arsalna ka kafatan albashari, mai rabban aljanna a shige ba inkari, mai ba dutse da dabba aljanna dukkan sufuri, kai
yi masa butulci amma ya maka alkhairi, ka hana shi ya baka kuma ba ya yi maka gori, tafiyarsa tsaf sannan gashi da sauri. Annabin Allah mai gida Abul Fadimatu, mai gidan kauni kakaf har ma da duk malakutu, imami ne an biya mamu har malakutu, annabin kowa jinna har da ma jabarutu, shari'ar sauran babu ta zamo man sukatu, da imamul muttaqin ya zo duka muka yantu, baka imani sai da ɗa ko za ka mutu, wanda ya ga ilahu kunnan da ba na sutu, hafa kausai da jawanzu ba batun a fahimtu, ga da na fata lalla babu zancen sambatu, da arabi ya bashi gamsu salawatu. Mai kirji daidai da cikinsa bai mugunci, a karfan da ya karya dukkanin kafirci, siratal mustaqima ya kawo musulunci, ya fitar da halitta daga zulumin jahilci, mai alam na shara Kasidar mahaƙurci, wanda bai da sa'a matsayinsa kwal makaɗaici, ya bambanta da duk wanda ke furci, maganarsa a hankali bai faɗa a yi kunci, bayan ɗaure fuska sai an taɓo mahalicci, mai cikar alkawari shi san baya butulci, ga riko na amana baya barin ta ɓaci. Kai a komai ɗa ya zarce masu misali, babu wanda ya kai annabin mu kyawun hali, kowa tauyayye ne shi kaɗai mukammili, a can nasaba ba kamar gwani muzammili, ilimi ko sannun kuri kake yin fasali, matsayinsa yana can saman sama boli, mai masoya waye kamar sa na yi su'ali, ai faɗi inda kamar sa koko babu dalili, babu wata al'umma da za ta kai na munzali, ba na saman kowa mai haske da kyalkyali. Yusuf jagayya ne halifan sarki, ya rasulu kamun lamanin da karna yi birki, tun da kai ka tsayan zan ta tsara wannan aiki, iyar kaunar ka na sha ta wacce ba ta da sirki, mu yan ababu dan hau ya sama na maki, kar ka bar mu bar da'irar ka ko a mafarki, ga malam nura dan hau ya bashi masauki, a fadar ka rasul dan Fadima da sadauki, da iyayenmu har da yan uwan mu saraki, mutuwar mu ta zama sannadin ka ba mu da aiki, sai na ka kadai sallallahu alaihi wa sallam. Ya Rasulallahi, ya Ruwallahi, ya Habiballahi, ya Nabiyallahi, ya Shafi al'umma, ya Karimal Kurama, ya Azimal Uzama, ya Hakimal Hukama, Zakir al-Mazkuru, Sayyid al-Abraru, Shakir al-Mashkuru, Sirr al-Abraru, Kamil al-Iklilu, Wada al-Albilu, Adal al-Ma'dulu, ya Imam al-Kullu, Sahib al-Ashabu, ya Sibd al-Ka'bu, Miftah al-Ahbabu, Murad al-Ahbabu, sannan ka ya Ahmadu, gaishe ka ya Mahmudu, barkan ka ya Muhammadu, labbai ka ya Aidu, alasabina ne mai zudu, mai dutsen al'udu, ya sayyidina Mahi, ya sayyidina Kafi, muktafi, sallallahu alaika wa ala alika wa sahabika wa salliman taslima, ya rabbal alamin, ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa tasliman, ya imina bidawami mulkika ya akramul kurama, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.